nikai zamba kuri ata ni ma hada da tawa kai tawa yanzu za a fara zabe zabe na gaskiya wanda akai a baya shirme zance na rariya ku fito da kuri'ar ku ku zabi gaskiya tunda Dr. Bola Bello zai tsaya a gwamnati shi zan bai kuri'ata kun ji gaskiya yanzu za a fara zabe zabe na gaskiya wanda akai a baya shirme zance na rariya ku fito da kuri'ar ku ku zabi gaskiya tunda Dr. Bola Bello Narariya kutito da kuri anku ku zabi gaskiya dare da balagallo zaiya agwana kishi da bai kuri ata kunji gaskiya da farko da kai na fara ya ilahu karin hikima zan yi wake ku zabi sintiya zan wake shugabana ni da kai na kasamin wakan tayyake ku zabi sintiya kasamin wakar ako ina gida gida har ya koma kamar zuma ko rake ku zabi sintiya Dr. Bola Bello BNB dan madamin man bila kai nake wa wake ku zabi sintiya ba kowa ni nake wa waka ba shugaban kware kawai shi nake wa wake ku zabi sintiya har wasu na ta tambaya ta awwal jista yanzu ka daina rera wake ku zabi sintiya ban daina baccin Kano naje don na karo fasahohi na rera wake ku zabi sintiya Dr. Bola Bello BNB zo da sauri sauri yan taraba kai muke so gwamna a taraba yanzu za a fara zabe zabe na gaskiya wanda akai a baya shirme zance na rariya ku fito da kuri'ar ku ku zabi gaskiya inda Dr. Bola Bello zai tsaya a gwamnati shi zan bai kuri'ata kunji gaskiya yanzu za a fara zabe dan uwa na ka tashi ka shirya kuri'ar ka ku zabi sintiya ki tashi ki shirya kuri'ar ki yan uwa ta kunne ya girmi kaka ku zabi sintiya ki tashi ku shirya kuri'ar ku maza da mata baba da mama har da kaka ku zabi sintiya ina kuke ne da ku manoma da masinta a yau kar ku za ta yanke saka ku zabi sintiya wai ina kuke marayu ga uban ku nan doctor yazo ya share kuka ku zabi sintiya wai ina kuke samari da ƴan mata da tuzurai ka kar ku ta yanke saka ku zabi sintiya asibitoci makarantu zai ko gyara ga tsaro da sai da doka ku zabi sintiya Dr. Bola Bello BNB zo da sauri sauri ƴan taraba kai muke so gwamna a taraba yanzu za a fara zabe zabe na gaskiya wanda akai a baya shirme zance na rariya ku fito da kuri'ar ku ku zabi gaskiya inda Dr. Bola Bello zai tsaya a gwamnati shi zan bai kuri'ata kunji gaskiya na bar Kano na zo taraba don na wake shugaba mai tausayin mutane ku zabi sintiya taraba ai kamar gida ne tunda ai iyaye na anan suke a zaune ku zabi sintiya Bola Bello BNB dan madamin man bila shi nake nufi ne ku zabi sintiya ne raba ta sa iyo waka in kudi ne ni kudi na da su a zaune ku zabi sintiya an ta ce ka sa na yo wakar na lura da kai ai ku kana da san mutane ku zabi sintiya shi wancan ba shi san mutane kullum idan ka je wai sai ce yana mitinye ku zabi sintiya shi ko Bola Bello BNB in ka je gida zaka ga gashi ga mutane ku zabi sintiya to Bola Bello BNB zo da sauri sauri yan taraba kai muke so gwamna a taraba yanzu za a fara zabe zabe na gaskiya wanda akai a baya shirme zance na rariya ku fito da kuri'ar ku ku zabi gaskiya inda Dr. Bola Bello zai tsaya a gwamnati shi zan bai kuri'ata kunji gaskiya
kafin dai na rera wakar nan sai da na cewa abba da umma zan yi wake to bala bello bnb dan madamin man bila shi ko zan wawake sai baba da mama na ga sun mike sun juya sun taka sai rawa da wake sai baba da mama sun kace min wakar da zan yi to fa in yi shi ne da gaske albarka ni nake so ku sa min abba umma domin wakar ta yi take albarka shi dai na iyaye ba shi faduwa kasa banza kwarai da gaske sai abba da umma sun kace min Allah ba da sa'a wakar za ta yi gaske to bala bello bnb zo da sauri sauri yan taraba kai muke so gwamna a taraba yanzu za a fara zabe zabe na gaskiya wanda akai a baya shirme zance na rariya ku fito da kuri'ar ku ku zabe gaskiya inda duk to bala bello zai tsaya a gwamna to shi zan bai kuri'a ta kunji gaskiya na fuke ne jiga jigan tafiyan dan madamin man bila zan sa ku a wake honorable bila muhammad da shi jigalo su suka sa na rera wake fara mika gaisuwa ta ga alhaji muhammad bello nake wa wake mika gaisuwa ta ga dakta abubakar bello ga gaisuwa a take alhaji ba manga bello wai kana ina ga tambari na wake Senata Abubakar Dutare kana ina ga senata nan dan gaske Alhaji Buba Tamakaima wai kana ina yaki kuke da gaske to bala bello bnb zo da sauri sauri yan taraba kai muke so gwamna a taraba yanzu za a fara zabe zabe na gaskiya wanda akai a baya shirme zance na rariya ku fito da zabe gaskiya inda duk to bala bello zai tsaya a gwamna to shi zan bai kuri'a ta kunji gaskiya babangida aya tunawa wai kana ina ne ga gaisuwar ka zan yi ga sarkin yakin duk to maliya nake nufin gaisuwar ka zan yi honorable bila muhammad coordinator na duk to balan mu ba shi shayi Baban gida ko in ce jigalo jiga jigai ne na dokto balan mu shi muke yi Bazan fa in yadda in yi tuya ba in manta albasa yin haka kuskure ake yi Director ne suno si babo titi di kwarzon mu yabon ka ni nake yi Honorable Hami su gida do abba na mil kai ma gaisuwar ka na yi to bala bello bnb zo da sauri sauri yan taraba kai muke so gwamna a taraba yanzu za a fara zabe zabe na gaskiya wanda akai a baya shirme zance na rariya ku fito da kuri'ar ku ku zabe gaskiya inda duk to bala bello zai tsaya a gwamna to shi zan bai kuri'a ta kunji gaskiya al'umman jihar taraba kun yi dace da samun adalin shugaba to bala bello bnb dan madamin man bila shi ko za ku zaba ku zabe sintiya sai ku fifito gaba dai manya da yara bnb za ku je ku zaba ku zabe sintiya to bala bello bnb to bala bello bnb ku zabe sintiya to bala bello bnb kai ba ta ce to bala bello bnb to bala Dr. Bala Bello BNB. Check Dr.
Bala Bello BNB dan madamin man bila kai fa za mu zaba gwamna a tara Dr. Bala Bello BNB dan madamin man bila kai fa za mu zaba gwamna a tara ku shiga ba Bala Bello BNB dan madamin man bila kai fa za mu zaba gwamna a tara Dr. Bala Bello BNB dan madamin man bila kai fa za mu zaba gwamna a tara Dr. Bala Bello BNB dan madamin man bila kai fa za mu zaba gwamna a tara Dr. Bala Bello BNB dan madamin man bila kai fa za mu zaba gwamna a tara Masha Allah tabarakallahumma bihamdik Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk